Waɗansu mutane da suka kai 50 ɗauke da manyan bindigogi ne in ji mutanen garin Kwandamo a cikin ƙaramar hukumar mulkin Ilela ta jihar Sokoto da ke kan iyaka da birnin Kwannin jamhuriyar Nijar suka afkama mutanen garin da basu ji basu gani ba, inda suka share kusan awa biyu suna ruwan harsasai a cikin garin domin tadda ƙura da firgita jama'ar garin na Kwandamo kamin su afkama wani bawan Allah da suka sassare da addaye suka ma ɗebi wani sassa na naman jikinsa bayan sun yi ta halbinsa ba tare da samun nasara ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da yake dai abin da ya faru tsakanin mu nan ga Kwandamo da sauran waɗanda suka kawo mana doke kamar yan bangan gari. An yi ruwan wuta sama ga awa guda ana ba da wuta. Abinda ma mutane ka faɗin duk an kashe mutanen da suka hito garin. To Allah ya tsare dai ba wanda ya an kashe illa mutum biyu kwanansa ya kare. Mahaifi na shina daga ciki. Allah ya ji kanshi, Allah shi musu rahama. Zuwa wani lokaci ne kamar na dare abin ya misalin karfe 3:12 suka shigo suka kare karfe 4 saura minti 8. To kamar an lura da yawan mutanen da sun ka saka kuma ko a ƙasa suka toko kun bisa babura. To gaskiya akalla mutanen sun taho da mashuka daga baya wasu suka doke suka kawo musu inda suka doko wasu bayan Allah daga gari mai ruwa suka kawo musu doke kusan suna da kai kusan mutum 50 wanda suka taho nan garin Kwandamo. Kuma bindigogin da kuka je suna halbi ya kuka je bindigogi? To tsakani da Allah bindigogin mu dai bisa tsakani da Allah ba mu san irin waɗannan bindigogi ba saboda kowace tashin ta daban yake. In Allah ya so sama ga bindiga dai mai kuka daban-daban zai kai bindiga kaman kala 8 kowace iri kukanta daban yake. Akwai wadda aka takewa ga ƙasa saboda shi wannan wanda rayuwa ta kare dai gaskiya sun yi mai hawa na da sunan su kashe shi saboda shiga biyu sun kai mai ba su same shi ba. Ni an zaka gidana ni ma ba a same ni ba. Daya daga cikin mutanen garin ya ce yana da kyawu hukumomi su agiza musu kasancewa a kowane dare a wannan karamar hukumar mulki ta Ilela sai an ɗauke wani ko wata ko an kaiwa wani gari hari ko an kashe wani ko wata ko an yi garkuwa da mutane sai an biya kudaden fansa. Muna fatan hukuma ta ɗaukan mana mataki mu kuma mu ƙara ba ta goyon baya game da wanga al'amari da ya faru. Kuna son a ba ku makamai kuka so ko a kawo muku jami'an tsaro mina kuka son hukuma taimako? Jami'an tsaro dai maka san hukuma ta kawo mana. Jim kaɗan bayan ya dawo daga wurin ta'aziyyar mutane biyu da aka kashe a garin Kwandamo tunda maharan sun haɗu da ɗaya daga cikin 'yan bangan garin bayan sun kashe wannan magidancin da suka sassare wanda shi ma suka kashe shi. Shugaban karamar hukumar mulkin Ilela Honorable Engineer Aliyu Salihu ya yi mini wannan bayanin. Masha Allah, alhamdulillah, sakona na farko dai ina ma al'umman musulmi da kuma mutanen karamar hukumar mulkin Ilela jaje bisa ga abubuwan da ke faruwa na salwantar rayuwa. Ne musu jaje da fatan wanda suka riga mu gaskiya gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah ya ƙara tsare mu kuma Allah ya ƙara kawo mana ɗauki. Kirana ga al'umma in har irin waɗannan abubuwan na faruwa yana da kyau su rinka ba mu labarin bako ya shigo ko kuma an ga wata bako huska. Wannan aiki ne na kowa kuma aiki ne na al'umma. In matuƙar al'umma ba su ba da goyon baya ba to babu waɗannan abubuwan za su kawo gaskiya. Ko jiya wallahi ina tare da shugaban tsaro shi kwamishina Colonel Moyi kuma ina tare da mataimakin gwamna wallahi musamman akan harkar lalura nan ta tsaro jiya. Yanzu cikin wannan hali menene kuke jira jama'a su yi a garuruwan su kamin watakila gudunmuwa ta hukuma ta kai gare su? Alhamdulillah shi gwamnan jihar Sokoto tsakani da Allah yana iya yin shi. Abu ne wanda ba wai na gwamna bane ba kuma ba namu bane ba, aiki ne na federal government. Amma dai alhamdulillah shi gwamna yana iya na shi, mu ma muna iya namu, ba mu kwana. Duk lokacin da aka ce ga wani ya shigo ga wani ya yi wannan ga an yi nan muna ta kokari mu kira a jami'an tsaro domin su kawo dauke. Saboda haka ni ina kira ga al'umma kowa ya tashi tsaye, kowa ya hoki iya inda yake hoki, mai hoki gida ne ya hoki, mai hoki unguwa ta ya hoki, mai hoki gari ne ya hoki. Don haka kowa ya tashi, yanzu harkar tsaro ta zama ta kowa. Su dai maharan sai da suka ɗaukike wani bawan Allah daga gari mai ruwa kamin su afkawa garin Kwandamo. Bayan kwana guda da ya gabata waɗansu maharan sun kai hari a garin Sunani inda suka ɗauke wani bawan Allah. Haruna Mamman Bako na birnin Kwanni, sashen Hausa na muryar Amurka daga birnin Kwanni a jamhuriyar Nijar.